Dabdos Online Radio and Television Movie. Online Radio and Television. Masu kallo da sauraron mu assalamu alaikum, barkamu da haka kuma barkamu da kasancewa a wannan kafa ta Dabdos Online Radio and Television da ke nan birnin Mubi reshen jihar Adamawa. Yau Talata 13 ga watan Almuharram shekara ta 1446 bayan hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya zo daidai da 8 ga watan Juli shekara ta 2025 miladiyan Annabi Isa alaihi salam. Ka fasarar labaran cikin harshen Hausa mai karantawa Muktar Adamu Waye. Farko ga muhimman kanunsu. NIMET ta yi hasashen cikin watan Yulin shekarar 2025 za a tafka ambaliyar ruwa a sama da jihohin Najeriya guda 19. Farfesa Pate ya ce AI zai mai gurbin ayyuka miliyan 92 a duniya. Shatima ya ce Najeriya ba ta da sha'awar yin gwajin makamin nukiliya. Shugaba Bola Ahmed Tinubu na yunkurin raba kawunan masu haɗaka kafin zaɓe mai karatowa ta shekarar 2027. Yanzu kan ga cikakkun labarin. Hukumar hasashe yanayi ta Najeriya NIMET ta yi hasashen cewa za a iya samun ambaliyar ruwa a wasu jihohi ciki har da Sokoto, Lagos, Benue a watan Yuli a shekarar 2025. NIMET ta bayyana hakan ne a wata sanarwa hasashen da ta fitar a ranar Litinin, inda ta yi nunin jihohin da ke cikin haɗarin ambaliyar sakamakon fara ruwan sama a faɗin ƙasar. Sauran jihohin da ke cikin wannan haɗarin ambaliyar sun haɗa da Kaduna, Zamfara, Yobe, Bauchi, Bayelsa, Jigawa, Adamawa, Taraba, Niger, Nasarawa, Ogun, Ondo, Delta, Edo, Cross River da kuma Akwa Ibom. NIMET ta bayar da shawarwari masu muhimmanci don rage illar ambaliyar, inda ta buƙaci jama'a da su tsaftace magudanan ruwa a gidajensu da unguwanninsu da ma wuraren ayyukansu domin ruwa ya riƙa wucewa lafiya. Hukumar ta kuma shawarci mutane da su guji tafiya ko tuƙi a cikin ruwa domin ruwa na iya zama haɗari ko kuma akwai barazana a haka. Farfesa Umaru Pate na Jami'ar Tarayya da ke Kashere ya bayyana cewa sama da ayyuka miliyan 92 za su ɓace a duniya cikin shekaru 5 masu zuwa saboda tasirin fasahar ƙirƙirar basira artificial intelligence kenan a turance. Ya bayyana hakan ne yayin bikin yaye ɗalibai karo na 6 da na 9, inda ya ce duk da cewa sabbin fasahohi za su samar da sabbin ayyuka, sai waɗanda suka dace da sabbin ƙwarewa da tunani ne za su yi cin moriyarsu. Ya ce rahotanni na baya-bayan nan sun nuna cewa sabbin ayyuka miliyan 120 za su ɓullo musamman ta hanyar AI, na'urorin sakago wato robot da bayanai masu yawa. Farfesa Pate ya buƙaci jami'o'in Najeriya da su daina koyar da ɗalibai abubuwan da ba su da amfani a duniya ta zamani. A cewarsa lokaci yayi da za a sauya tsarin koyarwa zuwa wanda ya dace da fasahar zamani ta AI. Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya ce Najeriya ba ta da wata alaƙa da gwajin makamin nukiliya kuma tana goyon bayan haramcin hakar 100%. Shettima ya faɗi haka ne lokacin da ya gana da wata tawaga daga hukumar hana gwajin makamin nukiliya CTBTO ƙarƙashin jagorancin sakataren hukumar Dr. Robert Floyd a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja. Ya ce kamar sauran ƙasashen Afirka, Najeriya na fama da matsalolin rayuwa da tattalin arziki irin su talauci da sauyin yanayi wanda ke barazana ga rayuwar al'umma. Saboda haka a cewarsa ba makaman nukiliya Najeriya ke bukata ba, sai mafita kan waɗannan matsaloli. A nasa jawabi, Dr. Robert Floyd ya jinjina wa Najeriya kan yadda take goyon bayan shirin hana gwajin makamin nukiliyar. Jam'iyyar hamayya ta ADC ta zargi wasu jami'an gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu da kulla makirci domin tarwatsa haɗin kansu kafin zaɓen shekarar 2027. A cikin wata sanarwa da kakakin jam'iyyar na riƙon ƙwarya Malam Bolaji Abdullahi ya fitar a ranar Litinin, ADC ta ce tana da bayanan sirri cewa an shirya mata wata ganawa ta ɓoye da tsofaffin shugabannin jam'iyyar daga yankunan arewa maso gabas da arewa maso yamma da kuma wasu manyan jam'iyyun gwamnatin tarayya. Jam'iyyar ta ce manufar wannan ganawa ita ce a ɓata lamarin sabbin shugabancin ADC da kuma haddasa rikici a cikin jam'iyyar domin hana ci gaba da zama ƙwararriyar jam'iyyar a hamayya. A cewar ADC, wannan ba siyasa ba ce, wannan makirci ne na hana ci gaban dimokuraɗiyya. Wasu da ake zargin 'yan daba ne sun farmaki fadar sarkin Kano ta Kofar Kudu, inda Muhammadu Sanusi na biyu ke zaune tare da jama'arsa. Lamarin ya faru ne a ranar Lahadi da misalin karfe 1 na rana lokacin da sarki na 15 Aminu Ado Bayero ya wuce da ta unguwar Kofar Kudu. Rundunar 'yan sanda ta tabbatar da cewa akwai lamarin wanda aka ce 'yan daban sun jefa duwatsu sun lalata babura da wasu kayayyaki.
Wasu 'yan bindiga dauke da makamai sun yi ta'asa bayan sun farmaki jami'an tsaro a jihar Zamfara. Da har yau aka yi fama da kashe-kashe tantiran 'yan bindiga sun hallaka wasu jami'in rundunar askarawan Zamfara tare da wasu mafarauta a karamar hukumar ƙauren na Moda. Majiyoyi sun bayyana cewa an yi artabun ne lokacin da tawagar jami'an tsaron suka yi yunkurin daƙile 'yan bindiga da kai hari a wani ƙauye. Bayanai sun ce a yanzu haka jam'iyyar ADC da ke yin haɗaka wasu jagoran 'yan hamayya sun dunkule a ƙarƙashin inuwar ta fara karɓe tsarin jagorancin jam'iyyar PDP a jihohin Yobe da Adamawa da ma suka sauya sheka zuwa ADC, ciki har da wanda suke rike da manyan mukamai a baya. A jihar Adamawa wasu daga cikin kusoshin jam'iyyar da suka rike mukamai a matakai daban-daban na jiha tuni suka sauya sheka zuwa jam'iyyar 'yan haɗaka ta ADC. Inda kawo yanzu shugabannin jam'iyyar PDP a ƙananan hukumomi 10 a ciki har cikin jihar suka fice daga cikin jam'iyyar. Honorable Umar Jada, tsohon mai baiwa gwamna jihar Adamawa shawara, wanda yana ɗaya daga cikin wanda suka sayo shekaru zuwa jam'iyyar ADC, ya shaida manema labarai cewa shugaban karamar hukumar Gire shine na baya-bayan nan da ya sayo sheka, wanda daga kan matakin shugaban PDP har zuwa ESCO da shugabannin ƙananan hukumomi 10 sun ajiye mukaminsu a jam'iyyar PDP suka koma jam'iyyar ADC, in ji shi. A ƙarshen mako ne aka ga wani bidiyon ɗan bindigar nan da ya addabi wasu yankunan a arewacin Najeriya, Bello Turje, na yau a shafukan sada zumunta, inda a ciki ke kira ga a yi sulhu tsakanin shi da gwamnati, ba kamar yadda ya saba a baya ba. Akasarin bidiyon da ya sake a baya ba inda yake barazana da tutiya, a wannan karon ya bayani ne jikinsa a sanyaye. Turji ya bayyana haka ne cikin bidiyon sanye da kayan sojoji, inda yake tsaye sanye da kayan sojoji tare da wasu mutum biyu, ɗaya a hagunsa ɗaya kuma a damarsa. Yana bayani kamar yadda ya saba yi akai-akai. Wannan na zuwa ne bayan ƙaimin da sojojin Najeriya suka ƙara sanadiyar matsalar tsaro, inda a baya-bayan nan ne suka sanar da kashe ɗaya daga cikin hannun damar Bello Turji, wato Kacalla Yelo Dan Bakulo. To ƙarshen labarin kenan.